a kiyaye alfasha. Dole wannan tsare alfashar dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi. Malamai a islamiyya suna yi, malamai a makarantun boko suna yi, iyaye a cikin gida suna yi, ma'abuta anguwanni suna yi. An haɗa ƙarfi da ƙarfe wannan alfashin har teloli sai sun ba da gudumawa wajen gyara wannan barna. Wani hana anil fawahish, ya hana mu alfasha. Duk abin da zai zama alfasha ce annabi ya mana doka a kanta. Wa kauli zuwa da ƙarya, shaci faɗi, jita-jita, faɗa ban gani ba, ya ce annabi ya mana iyaka. Wa akli malil yatim, annabi ya hana mu cin dukiyar maraya. Wato jama'a mu kalli wannan maganganu da Ja'far yake yi, yadda da suka yi rayuwa a baya a jahiliya, da yadda annabi ya zo ya fidda su daga cikin wannan mummunan rayuwar. Wata ran annabi ya taɓa gaya wa mutanen Madina, alam ajidukum dullalan fa hadakumullahu bi wa kuntum mutafarriqina fa allafakumullahu bi. Yace na same ku a bace, ba ku da kan gado ba alƙibla, yace sanadiyya na Allah ya shirye su. To haka yazo yayi ta ciro mutane daga wannan turba ta kazanta zuwa wannan turba mai albarka na musulunci da imani. Wa akli malil yatim, ya hana mu cin dukiyar marayu. Wa qasfil muhsana, da sharri wa kamammun mata, da sharri wa kamammun mata. Wani ne yazo yake wa'azi, wai duk matan da kaga tana tafiya makarantar mata zina take zuwa yi. Ai malam, ka dauka makanka babbar magana, ka dauki babbar magana. Duk matar da take tafiya makaranta zina take zuwa, haka yace. Duk makarantun matan yace zina suke zuwa su. Wannan maganan karamar magana ce, karamar magana ce. Yace to annabi ya taka mana birki game da jifan kamammun mata. Idan muka kalli tsarin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, yadda aka yi tarbiyyar al'ummar, to wannan kundi kuma an bar mana shi a hannu. Muna kallon rayuwar ta shiga farfajiyar rayuwar jahiliya ne, ko muna kan rayuwar musulunci. Kar mu dinga ruduwa da sunanmu na musulmai kawai, mu dinga lura ayyukanmu irin na musulmai ne. Ga sunan da yawa a cikin alkur'ani, sai su yi da'awar imani, Allah sai ya kore ce ba muminai ba ne. Muna aikin, muna kuma kallon ayyukanmu na musulman ne, na gaskiyar ne, ko dai mun saka riga ne na musulunci kuma muna rayuwa ta jahiliya. Idan mun ga ayyukanmu na musulunci ne, to abinda muke ambatawa ya tabbata gare mu, sai mu roki Allah tabbatuwa a kai. Idan mun ga mun fita daga tsarin rayuwa ta musulunci, sai mu yi gaugawa mu gyara. Amma dai kamar yadda muka ambata, annabi ya ce ka kyamaci komawa cikin kafirci ko munanan ayyuka yadda kake kyamatar a jefa ka wuta. Mun ji aya da Allah ya ce kar ku mutu face kuna musulmai, kar ku mutu face kun mika wuya wa Allah, kun mika wuya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku tuna ni'imar da Allah ya muku, da kun isa gabar wuta Allah ya tsamar da ku, karfa ku sake komawa. To idan muna so mu yi tafiya mai kyau wacce take dauke da albarka, to mu dinga kallon rayuwar abubuwan da suke cikin rayuwarmu waɗanda ba su da kyau, mu yi ƙoƙari mu fidda su. Ba wani ne zai fitar mana da su, haka ba zai yiwu ba. Dole sai mun yarda za mu haɗa karatu da aiki.
sai mun yarda za mu haɗa karatu da aiki. Yanzu muke magana da ga Ja'far yana bayani a gaban sarki Najashi, ya ce da annabi ya zo sai ya umurce mu kaɗaita Allah da bauta, mu tuɓu daga duk wani abin bauta ba Allah ba. Na biyu sai ce wa amarana bi sirkil hadis, sai ya umurce mu da gaskiyan zance, sai da aka daidaita duk magana in ta isa kan sahabi ta tsira. Duk hadisin duniya in dai ya isa kan sahabi ya ce to da gaske ne sun yi aiki da karatu ko basu. Duk in ka ji ana hadisi mai rauni ne, yana da matsala kaza, a hanya ake samun tangarɗa. Daga inda mai riwayar ya isa kan sahabi ya ce sahabin annabi ya ce, ko ɗan shekara 15 ne, maganan duk duniya sun karɓe ta, saboda sun yi aiki da wa amarna bisirkil hadis. Ba sahabin da ake tuhumarsa zai faɗi magana kuma ya jingina ƙarya wa Allah ko manzon Allah. Sun yi aiki da karatu ko babu? Sun yi aiki da karatu. To mu bambancin mu da su ke, su da gaske suke yin abin, su da gaske suke yin abin, su da gaske suke yin abin. Ana zuwa da abin aka yi bayaninsa, shi kenan kowa ya san wannan abun shi ne tsirarsa. Yanzu muka karanta Allah na cewa musuluncin nan inuwa ne, wajen musulunci rana ne. To ayar a ƙur'ani ne, kaga dai gaskiya ne. To me yasa ga inuwa kuma da ka koma rana? Annabinka ya ce ka rike gaskiya. Duk lokacin da ka ga wata rigima ta taso maka, sai ka ga kamar wannan rigimar ba za ka fita ba sai ka yi ƙarya, sai ka yi ƙaryar, to insha Allahu matsalar da za ka shiga sanadiyar yin wannan ƙaryar ya yi ninkin ba ninkin matsalar da za ka shiga inda gaskiyar ka faɗa. Duk abin da ya baka tsoro sai ka ga ya kamata ka yi ƙarya don ka fita, to idan ka kuskura ka biye mason zuciya sai ka yi ƙaryar, to matsalolin da za ka shiga sun ninka matsalolin da a tunaninka za ka shiga inda ka yi gaskiya. Haka ne, ba abin da Allah zai kirayi mu zuwa gare shi sai alkhairi, ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai kirayi mu zuwa gare shi sai alkhairi. Saboda ka mu yi kokari waɗannan ababa da muka ji, mu yi kokari mu sa su cikin ayyukan. Idan muka yi haka mun kyautata, in muka yi haka mun kyautata ma kanmu, in mun ki haka mun yi rashin kyautatawa ma kanmu. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin waɗannan kalmomi da muka ambata. Allah ya ƙara shirya da mu, ya tabbatar da mu akan shirya. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda muka ambata, yau insha Allah za mu yi hutu na tafsirin alkur'ani, sai kuma bayan Ramadan insha Allah. Muna tawassuli da sunayen Allah mafiya kyau da kuma sifofinsa mafiya ɗaukaka. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ji kan mahaifan, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai haske kabarinsu. Malaminmu Allah ya ƙara musu albarka, ya ji kansu da rahama. Waɗanda suke raye Allah ya ƙara taimakonsu, Allah ya ƙara albarka ma rayuwarsu da zuriyarsu. Wadda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya kai haske kabarinsu, Allah ya sa in aljanna ne. Zuriyarsu Allah ya musu albarka. Wannan masifa da muke ciki ta wannan COVID-19 Allah ka ɗauke mana, Allah ya ɗauke mana, Allah ya ɗauke mana, Allah ya mai mana da aminci, Allah ya mai mana da aminci, Allah ya mai mana da aminci. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. Shugabanninmu Allah ya musu albarka, Allah ya musu jagoranci, Allah ya daidaita al'amarinsu, Allah ya daidaita al'amarinsu, Allah ya tsaida dugadugansu akan tafarki na alkhairi. Faba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas فيما اختلفوا فيه